Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau zan mana bayani ne akan yadda ake buɗe channel a cikin WhatsApp. Ba group ba, channel daban group daban. Yanzu kai tsaye ga mu a cikin WhatsApp namu. A ta ƙasan nan gefen ta ƙasa ga chatting, ga update, ga kuma community, ga call. To wannan update ɗin za mu taɓa. Da zaran ka taɓa gashi nan ya kawo maka channel na jikin wannan wanda na yi following ɗinsu. To a sama ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku. Ɗigo-ɗigo guda uku nan sai ka taɓa. Da zaran ya shigo da kai, ga nan creating channel sai ka taɓa. Sai mu zo nan continue ɗin nan sai ka shiga. To ga nan inda za ka yi creating na sunan channel ɗinka. Wani suna kake so sawa. Yanzu ba mu gwada wani channel mu gani. Gombawa. Sunan channel ɗinmu Gombawa. To nan kuma za ka yi bayani akan abubuwan da channel ɗin zai na isarwa, saƙon me zai na isarwa. A'a, bayani ne akan kaza shine ka rubuta ga sunan. Duk wanda ya shiga channel ɗin zai ga bayani akai. To mu dai yanda ake buɗe channel ɗin yanzu kai tsaye muka shiga. To ga creating channel sai ka taɓa. Channel ya haɗu. Channel gashi nan gaba ɗaya hoton da aka ɗaura a cikin channel ɗin. Wanda misali kana so ka saka hoto a cikin channel naka, da zaran mutum ya shigo ya ga channel ɗinmu a nan Gombawa. To ga sama wajen icon ɗin nan, wajen alamar hoto ɗin nan za ka taɓa shi. In ka taɓa ya shiga da kai. Gashi nan ya shigo da profile naka. Ga alamar edit. Ga yanda profile ɗinka yake. In kana son ka sa hoto gashi nan ya shiga da kai. Ga editing. To za ka zo ga wani alamar hoto a nan. To ya tambaye ka gallery ne ko camera ne a lokacin za ka ɗauka. To sai ka zaɓa. In a cikin gallery ne ka zaɓa ka saka. Kana saka zai ce maka kai saving. To da zaran ka yi saving shikenan ya riga ya hau. Channel naka ya buɗu. Nan kuma bayani za ka yi akan channel ɗin yana isar da saƙo akan abu kaza. In mining ne kuma abun da ya shafi abubuwan yau da kullum ne, duk dai abun da ka riga ka yi akai. To gaba ɗaya in ka gama gashi nan inda zai rubuta maka saving channel, saving changing. To in ka taɓa shikenan ka save duk abun da ka canja a can. Har sunan channel ɗin za ka iya canjawa. Yauwa. To a ƙasa gashi nan in ma kana in public ne gashi nan za ka iya sawa public na kowa da kowa kenan. In ka yi inviting ɗin mutane gashi nan. Ga wajen inviting, ga channel link. In kana so ka tura wa mutum link na channel gashi nan. Sai yana taɓawa zai kawo shi ciki sai ya follow channel ɗin. Kamar yanda yake a cikin group ma kana ɗorawa zai gani. To haka ma a nan shi ma zai gani ko menene. Ga channel ya riga ya haɗu. Ga cikin channel ɗin ba komai. Komai ka ga dama za ka tura. Abun da ya shafi abun da kake so ka isar saƙon ne duka dai. Akwai bambanci dama channel da group. Wannan channel ne.